Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu kallo barkanmu da sake kasancewa da ku a wani shirin kafar sada zumunta na muryar Arewa. Sunana Abdulsalam Idris wanda aka sani da Shagu. Kamar kullum wannan shirin yana zuwa muku ne da wasu sababbin abubuwa da kafar sada zumunta suka fitar ko kuma abubuwan da suka fi shahara a kafofin sadarwa. A wannan makon mun zo muku da shiri kai tsaye daga shafin kafar sada zumunta ta Facebook inda suka fitar da sababbin tsare-tsare wanda in dai har ka kai followers ko mabiya 10,000 a shafi ne ko kuma normal account. Kamar yadda muka sani ne tuntuni kafofin sadarwa sun saba biyan kuɗi a kafofinsu irin su YouTube wanda tun shekara 15 da ya wuce suka fi da tsare-tsaren biyan mutane wanda tuni wasu da yawa sun ci moriyar wannan. Hakan ya ba mai Facebook dama ta fitar da wasu tsare-tsare wanda za su ba wa masu normal account da masu shafuka damar samun wani abu daga abubuwan da suke yi na bidiyoyi suna yadawa a kafofin sadarwa. In dai har mabiyanka sun kai 10,000 kuma ka kai matakan da suka ce ka kai, to tabbas za ka samu wannan alfanu da kafar sadarwa ta Facebook ta fitar. Sannan kuma a dai kafar ta Facebook a profile ɗinka duk wanda ya shiga ya kalli a sama inda ya yi updating ɗin kafar ta Facebook zai ga wani guri da aka sa note. In ba ka gani ba ka shiga shafinka ka duba a profile picture ɗinka za ka gan shi a sama. In ba ka gani ba kuma ka yi updating ɗin shi ita kafar ta Facebook. Duka a nan muka kawo muku ƙarshen shirin na wannan makon. Sai wani satin idan Allah ya yarda. Domin bibiyar wannan shirin da ma wasu shirye-shiryen za ku iya bibiyar mu a kafofin sadarwa irin su TikTok, Instagram, Facebook da kuma YouTube. Sai wani satin idan Allah ya kai mu. Sunana Abdulsalam Idris wanda aka sani da Shauki ne. Ma'assalam.